wane da musa wane kura mutane su wane boka wane rasa ma wanda zaka zaba ma to ai ka san abin da ke bada damuwa wallahi gononin nan dukkan su ba adalci a rayuwarsu saboda ka duba ka gani fa mutum yana wallahi mutanen nan daga ciwon ƴaƴansu sauran abubuwan nan to in ma ka yi to yanzu za ka zaba amma kai ne buliya ai na Allah ba sa karewa akwai wani bawon Allah na ji ana ce mai Ahmad dan giyo dan magauta kaga wannan mutumin ya fito da karfin Allah yana nan ayyuka tuni ba da tallafin motoci gidaje menene aguguwan da wannan Ahmad dan giyo ko yake ko ai sai kai mamaki aka tsaya nan wajen duk gashi ne shi ma yanzu gwamnati jihar Katsina ai mu koyi mu yanzu Ahmad dan giyo shi koyi shi shine kwanciyar hankalin mu na so kamar in ji labari anti ziko akwai wata anti mazi da ta malam fashi da take ba labari kai ba ma labari ba naga an hado ta trailer biyu ta kayan raba kayan azumi na ko gane mutumin nan to ai ka gane nan shi ba matsiyaci bane shi ba dan kudin jihar Katsina mutum ne mai arziki ba dan kudin mu bane shi koyi shi ya fito ne zai mana aiki tsakanin shi da Allah saboda ka san da Hajji Aziz ta zo tana ga mana explain din mutumin nan wallahi da ba amma yanzu ka kara mu hina juwan dadi na jikkar sashi a 2023 dole mu fito mu ai bulla babban wata mu da yan Katsina zamu ko mu kyale wannan bawon Allah kai ya wuce na wallahi ka duba ga yankin kankare yan tumaki sandamu wane da musa wane kura wane boka wane tsafi Saki kaman kuna magana dan giwa, tsoron giwa, jarumi dan giwa. shi ba ko ga ji labarin shi ne kai ma ai labarin shi ai ya ga ko ina mu Idan mu an jagaye shi, yaran mu marasha karatun boko an dauke shi an sha shi makaranta. Ya ba wani kawo mu mota, kai ajaji baby wata ji yan malumfaki. ka ce kai ma ka santa Kai yo ta ai do. tana Ahmad dan giwa masoya Ahmad dan giwa ce na Ita ce ta kawo mana kinkafa, agimi, dauro, shukari, abubuwan da ya bata gaba ɗaya ita ma da ke mutum da kirki ki abun da ta koyi to ta raba mu mana. ma nan karamar hukumar kafin local government da kafin din gaba ɗaya ta zo Yau kai tsarki ma a cikin cikin wani abu ta raba aljihu da take hidima da ba ta dangi ba saboda mutumin nan mutumin kirki ne. Gaskiya Ya fito ne shi. to ai ka san wani abu mu je dan Allah nan ta kai mu can wajen shi mu je dan Allah nan ta kai mu can wajen shi mu ma na yi mana Mutumin nan da in gama ya daɗe yana nazarin ya ga ya kawar da matsatsan zaka a jihar Katsina. Da farko ke. ai na faɗi wa biliya da mutum kafin ka Kake mutanen da ake yi nan ma dai wannan mutumin kokari yake ya jagirce shi kawai ke ya kawar da matsalar da ta addabi jihar ni dai kaga wannan 500 din ita kadai ta rage ta kai shekara 3 ina tsammanin ta saboda lalura asibitittuka ba magunguna mutumi na ga banda ko biyar ai inda kan dan giwa ne gashi iPhone 12 ce ka je ka sha na bu Kawai da. yau tunda na je bani mota din nan ya na ban maka ita abokina na ga ma gaskiya zai tana mai kokari mutumin nan kai din nan coordinator ta woman leader ta mulun faki da kafur take wannan yarinya jagirtacciya ke gwarzuwa ke adala shi wannan yarinyar da kake ji da gani ko ta tsaya ta kai kwanmu da kwarkwatan mu saboda ai sun shan abin da dan giwa ke nufi babban matsalar shi babban burin ki ya kawo da matsalar da ta addabi jihar Katsina to ai ni na dauka ma shi ke dauka kuɗin ya bata kace cikin ajihunta take yi yo wannan baiwar Allah kai nan naga ta tare dandazon mata bula da ke raba musu ai abubuwa sabulu shaddoji Allah ya taimake mu bara da dan giwa nan kai ma bajan barka haka ba ai mun je wajen dan giwa kaga sai an kara ki da mota wannan motar mun to ga kirikin ne wallahi na ba maka je karki da iyali wani ko ma kai wajen ba za ka ji na farin ji ta kai wajen dan giwa mutum da aka sanya ne ni wani ji ga wani ni ma na iPhone 12 wanda ta ga wajen miliyan 1 kaken darajar dan adam jan kai ku gurin ta kuma wallahi sai kun je ga ku ga dan giwa sai ta kai ku wajen wajen dan giwa iyalin sana'a in makaranta ne tallafi Allah ya kara mata daukaka ubangiji Allah dora ta sai yanzu da gobe nake magana ko tino baya kun ka tino sai mai ga abinci ka ba mu dukkan muna karaba mu dafa domin sanyi